ina buƙatar su nan da sakan 10. Yanzu baba kana da labarin ita umma da kuma ɗiyar taka? Yaro, wallahi ban da labarin ko ɗaya cikin su. To shikenan baba, ka kwantar da hankalinka. Yanzu wani irin taimako kake so yi maka? Ka duba tun safe muke nan, ba abinci, ba ruwa. Duba halin da madan umma yake ciki. Aikin ma an fasa ba za a yi ba. Kai! Okay. In kan mutu ban san inda zan sa kaina ba, ban san inda zan nemo abin nan da ake so ba. Kun ga wanga tsohon da kun ka gani an yi min tayin naira tiriliyan 8 in na an so abin da a hannu nai.